jiyan nan ashe rabin karshen gandu zan mata kenan ta aike ni gidan lare in su mata kuli jiyan nan kaga fara daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum nafsin za'iqatul maut. Haka fara wani wallahi tallahi. Kai Allah ji kanki ladidi. Amin. Zan wuce ki ce mun me tashi da ladan su mun kuli a gidan lare. Sai lokaci yayi. Allah ji kanki. Allah sa kin huta. Ka gani ko? Lokaci yayi. Ladidi mutuniyar keke. Malam Hudu yayi asarar mata. Lafiya ne kati a gidana? Kai, lafiya ne kati a gidana? To Malam Hudu ka san ita rayuwar nan haka take. An ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Me kake nufi? Ladidi? Ya hana yanzu ba abin da ke bukata gare ka banda addu'a. Inda ya ta mutu mu mutu tare. Addu'a kawai ne dai addu'a. Dakata. Ba dai ta rasu ba? Wallahi maman ki ta mutu. Dan na ce mata in za ka mutu ta jira ni mu tafi tare. Ina son gida ni. Ba ta ci kwana ba. Yamma ta shi kwanan keso za ta yi. Kulle shi tare da ita. Ce ta mata addu'a. To sai kwana na Allah. Insha Allah ya ga Malam Hudu a rayuwa yanzu. Ta fi kowa kusanci da kai. Tun da kuma kwanta tare da ita. Ba wanda take bukata a yanzu ba kai ba. Wai an kulle mu da ni ta mu kwana? Wani da gaske. Ka ku damu da maganar yarinyar nan. Ina labarai kawai ku rige ni. Mun go. Allah ya aiki ladidi. Allah ya aiki. What? Allah ya aiki.